إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. dukkan dangi yabo da godiya su tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda da ni'imarsa ce dukkan al'amura kyawawa suke cika da bayi. Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawukan mu da munanan ayyukan, wanda duk Allah ya shirya da shi ba wanda ya isa batar da shi har abada, ha kuma duk wanda Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shirya da shi har abada. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi kadai, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawansa ne aikakke daga gare shi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ya ku bayan Allah, Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin alqur'ani mai girma, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da za ta sauka a cikin wannan al'umma, wanda ba wanda ya yi zalunci kadai za ta shafa ba, za ta shafi kowa da kowa. Jariri karami wanda bai san hawa bai san sauka ba, in fitina ta sauka a gari ko a ƙasa har da shi. Dattijo da yake kwance a gida ya shekara 20 akan gadon rashin lafiya, ba da lafiya, idan fitina ta zo sai ta shafe shi. Idan fitina ta zo ba ta ware wannan mumini ne ta kyale shi ko wannan fajiri ne ta ɗaukansa. Idan fitina ta zo ta shafi kowa. Shi sa Allah ce ku ji tsoron fitina, ku ji tsoron jawo kanku fitina, ku ji tsoron tayar da hankali, ku ji tsoron tayar da rigima, ku ji tsoron dukkan abin da zai jawo rashin zaman lafiya. Sani cewa lalle Allah mai tsananin hukuma ne da duk wanda ya ketare doka ya tayar da fitina a cikin al'umma. Allah ya tsoratar da bayansa mu'mini dangane da fitina. Abinda ake nufi da fitina daman gwaji ne, ana gwada mutane a ga za su tabbata akan imanin su ko ba za su tabbata ba, da mutumin kirki da na kwarai da na banza, da fasiki da fajiri, da mazinaci da kafiri. Idan fitina ta sauka sai ta shafi kowa, kuma duk zafin iri ɗaya ne, ba a kebance wani abar wani. Idan bala'i ya zo haka yake ya ummu salim wa talib, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da wannan al'umma dangane da fitinar da yake kokarin fuskantar ta. Dukkan nau'i na fitina annabi sai da ya bayani sallallahu alaihi wasallam, ya ja kunnen sahabbai ya cewa ku ne su fitina. Zubair ibn al-Awwam, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wannan aya ta sauka mun karanta ta lokaci mai tsawo, ta faɗin Allah wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yace mun dade muna karanta ta, mun taɓa tsammanin cewa da mu take ba, gani muke yi za ta samu mutane da za su zo bayan mu. To amma gashi ashe ayar ma tana nufin hatta mu ma zamanin sahabbai mu ma ba mu kubuta ba. Imam Suddi, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, yake cewa to ai wannan aya ta sauka ne ma akan mutanen da suka je yakin Badar su kadai. To amma a tsammanin sahabbai wannan aya ta yi mu'alajar matsalolinsu ne su kadai, da su ake magana. Sai gashi yau an zo hatta sauran sahabbai da suka biyo baya da tabi'ai da al'umma suka zo biyo baya, wani abin ya shafe su. Ga yakin da aka yi, yakin Jamal, aka yi ta kashe mutane kuma aka yi ta kashe al'ummar musulmi. wannan ya dauki makami ya kashe dan uwansa. Abdullahi dan Abbas yake cewa a wannan aya Allah ya umarci mu'minai cewa kada su yarda su tabbatar da munkari. Duk inda barna take kada a yadda a goyi bayan ta, kuma kada a goyi bayan barna, saban Allah, fusata ubangiji da fusata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, munkari kenan. Kan ku bari barna ta yadu a cikin ku. Idan kuka bari fa ya ummahumullahu bil azab, da zarar kuka zuba ido barna tana faruwa a cikin kuna gani ana saba Allah ba ku magana, to yayin da bala'i ya zo sai shafe ku gaba ɗaya. Allah ya umarce mu kiyaye dukkan fitina tun farkonta kafin ta girmama, kuma lalle ne dan adam ya nisanci sabon Allah, dan sabon Allah shine tushen fitina. Duk masifar da ke samun wani al'umma wallahi saboda zunubi ne da barna da wannan al'umma take. Allah zai sabi zallabi lil abid, Allah ba a zalimin bawa bane, Allah baya zalunci.
to duk abin da ya same mu wallahi fa bima kasabat aydina wa ya'fu an kathir. Duk abin da kaga ya same mu na ashe na damuwa to wallahi hannunmu ne ya tsoro ta ya aikata, dan ma Allah yana yafa abubuwa masu yawa gaske. a nisanci dukkan fitina, karamanta da babbanta. Kuma ita barna malamai suka ce in ta bullo wajibi ne ga mahukunta waɗanda suke da doka a hannunsu su magance barna tun tana karama kafin ta girma. Idan ta girma ba a iya magance ta, in ta girma kurin neman kariya ake da ita a mutu. So tun tana jaririya ake kokarin me a magance ta, amma in ta riga ta zama babba to ta yi ƙarfi ba yadda za a yi ta. Amma bawan Allah salihi na kwarai shine musulmi na kwarai wanda yake tsayuwa akan addini. Duk inda za a je a dawo kana kan addinin ka, addinin da Allah ya saukar da shi daga sama. Al'umma ta kwarai saliha ita ce wanda ta yadda za ta yi rayuwa ne akan tsarin Allah, kuma tsarin Allah shine daidai, kuma duk wani tsari wanda ba na Allah ba wannan din ba daidai ba ne. Wannan musulmin kwarai da al'umma kwarai da Allah iya yarda da su to dole su ji wannan a cikin zukatansu, kuma suna tsayuwa akan addininsu. Da musulmi ɗaya da al'umma gabaki ɗaya Allah yana iya jarrabar su da bala'i kala-kala. Amma yawan masifa da bala'i da ke faruwa cikin al'umma yana faruwa ne saboda biye-biyen son zuciya da ra'ayi na wasu, da jayayya da rarrabuwar kai da rashin haɗuwar kai. Rabuwar ta kai ga ana cikin fitinar da ba za a iya tunani ya za a yi magance ta ba, kowa ta kan shi yake. Kuma ana iya samun fitina ɗin nan wani abokin gaba maki daga waje yana zaune zai kulla maka fitinar da za ka shekara 40 kana fama da ita baka farga ba baka gane ba. Kamar yadda ake ciki a irin wannan ƙasa yanzu ba dan komai ba sai dan wataƙila saboda kana da addini ko kana son Allah kana son manzon Allah baka bi wani tsari da ake so ba, to sai a hura maka wuta a jefa ka cikin bala'in da san yadda za ka fita. Duk lokacin da al'umma ta baji ba su da kalma ɗaya, kullum ana cikin rarrabuwar kai, kowa yana zagin ɗan uwansa, to ba yadda za a samu zaman lafiya kuwa. Don wannan jayayya da faɗace-faɗace da juna shi ke sa wannan da wannan ya zare ta duniya gidan wanci, a zubar da jini, a shekar da rayukan bayan Allah, jini ya ta tsiyaya a banza, dukkan wani abu mai alfarma a keta shi, a ɗebe dukiyoyin mutane. Yanzu abin da ake a garin nan watan nan guda kullum kwanan duniya za ka ji shi insha Allah sai an kashe wani an kwace wani. Yan fashi kuma su ma sun zo sun buɗe kasuwarsu, kullum an kashe wannan an kwace wani, an kashe wannan an kwace wani, an buge wannan an kwace, an haura gidan wannan an kwace motarsa, an haura gidan wannan an dake shi an kwace gidansa. Kullum kenan abin da ake a garin, kullum. Yanzu a garin akwai unguwar da baka saka neman magariba ta yi da mota Allah ya kwace. Amma duk da haka wannan abin da suke samun mutane ba sa farga, ba su yin tunani su gane me ya kamata su yi ne. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Allah ya ce yanzu mutane ba sa gani ana jarabansu a shekara sau ɗaya ko sau biyu, a ta maimaita muku na abu na jaraba amma ba za ku tuba zuwa ga Allah ku ɗauki wa'azi da izina ku yi tunanin me ya kuka yi wa Allah ne. Ya kamata ku koma ga Allah, Allah ya yi fushi ba. Don wannan halin da ake ciki yana nuna Ubangiji ya yi fushi ne da wannan al'umma. So sai abu hanyoyin da ake bi wajen in Allah ya fushi a ainihin saukar da fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine a dawo a rike gaskiya, a watsar da gari a daina zalunci. Lokaci ne wanda yake kowa yana cikin tsoro da tashin hankali, ba wani wanda yake cikin nutsuwa, kowa yana cikin firgici. Kasa ta lalace, kasuwanci ya lalace, al'umma ta firgita, dukkan wani abu da ka sani a lalace yake a ƙasar nan, ba wani abu da yake tafiya daidai. Allah ya nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa ya haska masa cewa za a samu irin wannan bala'ai da za su zo a ƙarshen zamani, kuma babban alama ne na cewa kiyama ta kusa miƙewa. Alama ce babba na cewa kiyama ta kusa, duniyar nan ta kusa tarewa.
annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mutane ne don su yi takatsantsan. Shi yasa ya tsawaita zance wata rana kamar yadda Zaid bin Amr bin Akhtab yace manzo Allah wata rana ya hau kan minbari ya hudu ba tun da sallah asuba ba yana bayanin abubuwan da za su faru a duniya da na fitintunu da wane ne da musibu tun da asuba yake hudu ba bai gama ba har aka je azhar ta ya sauka yace ai kada kamata sallah akai sallah yana idan da sallah ya da hawa kan minbari ya ci gaba da bayanai da irin halin da al'umma za ta fada a ƙarshen zamani. Bai gama ba har sai da la'asar ta yi yayi ta yi ya sauko ya sallar la'asar ya daɗa ɗorawa bai gama ba har lokacin da rana ta fada duk yana ta yi musu bayani. Ya ce wanda ya fi mu ilimi shi mu haddace abubuwan da annabi ya faɗa, abubuwa mutato duk annabi ya faɗa, duk shari'a musulunci ta yi bayani waɗannan abubuwa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ko bai sani ba. Allah ya bayani cewa za a zo wani yanayi na fitina ta yadda wallahi bawa sai ya yi burin magwanda ya mutu ya kuma sauki. Wallahi mutuwa nan na kabari sai ya fi ka samun zaman lafiya. Kada Allah ya kai wannan lokaci. Mutum ya ta burin Allah kawo mutuwa, Allah kawo mutuwa, kaji mutum yana ta Allah tsaye mutu. Wai da saboda ne, saboda bala'in da yake fuskanta ya ga wani ya samu dan uwansa ya yi kaza, ya samu dan uwansa ya yi kaza, shi ma yana lafiya. Yasa Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya ce la taqumu sa'a, Allah ba zai tashi alkiyama ba kwata sai an yi lokacin da mutum zai zo ya wuce ta gindin wani kabari zai ce kash ina ma da ni ne a cikin kabarin nan a kwance. Allah ya ce annabi ya ce wallahi Allah ba zai tashi alkiyama ba sai an yi wannan zamanin. Ka zo ka tarar da kabari da ƙasa a kai kana cewa kai ina ma da ni ne a cikin wannan kabarin, saboda bala'i, saboda rashin nutsuwa, saboda rashin kwanciyar hankali, saboda damuwa, saboda firgici, saboda tsoro. Haka Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. A wata riwayar manzo Allah ke cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa tabaraka wa ta'ala, duniya fa ba za ta tafi gabaki ɗaya ba. Wallahi sai mutum ya zo ya tarar da kabari ya rungumi kabari, dan adam ya samu kabari ya rungume shi ya yi birgima akan wannan kabarin, yana buƙatar ya tone shi ya shiga ramu, dan ya shiga ramu a tura masa ƙasa a wannan lokacin, shi ya fi masa kwanciyar hankali da jin daɗi. Yana ya laita ni kuntu makana sahiba hadha al-qabr. Yace a wannan lokacin babu wani addini sai bala'i kawai, ibadan mata gagara saboda baka da wani nutsuwa. Daga cikin yawan abubuwan da suke jawo al'umma su fada cikin tashin hankali da fitina shine akwai jahilci da addini, jahiltar addini, rashin sanin karatu da kuma karancin takatsantsan, sannan da kuma rashin wayewa ta addini din, sannan ga yawan jahilci, bakin jahilci. Kaga mutum musulmi ya shekara wajen 60 wallahi tallahi ba zai iya karanta ma alamtar kai ba daidai ba. Kaga mutum ya zo ya sallah ba a ko kabli ta kama shi wallahi ba zai iya warware ta ba. Kaga mutum yana ibada kawai yadda ake yi haka yake, amma wallahi bai iya ba, kuma bai damu ya je koya ba. Gani yake masu zuwa masu karantar da addinin ko su koya ma ba su da aikin yi ne, shi yasa himmarsa kawai tana kan me zai tara da duniya da kuɗi. Da zalunci, babban bala'in da yake jawo fitina cikin al'umma shine cuta, zalunci, wanda kowa ya yarda kasar nan ana cikin zalunci baki, mummunan zalunci mara kyau, gaskiya ta karanta, adalci ya yi karanci, sai kaɗan daga cikin wasu. Kowa ya samu dama kullum ya cuci al'ummarsa. To ku dole idan aka yi zalunci kuma mu haɗu da bala'in da dole mu ɗanɗana kuɗa. Da yawa cikin waɗanda suke mulkar mutane, da yawa wallahi babu tausayi a cikin zukatansu, babu jin kai a cikin zukatansu. Kuma mutum ya buri ya samu biyan bukatarsa shi kawai, ya danne kowa ya halakar da kowa. Kuma ran ɗan adam ba komai bane a wajen shi, nasarar kawai shi ne wani abu. Yanke ƙasar zuciya, ga ƙauracewa musulunci da karantarwar musulunci, ga zunubi saƙo malam, subhanallah, zina, luwaɗi, caca, sata, fashi da makami, zamba cikin aminci, yaudara, ha'inci, matarka da kake zaune da ita, kuna gida ɗaya kana kwana da ita amma tana cutar ka.
ɗanka buri yake ya samu dama ya danne dukiyarka ya cutar da kai. Kowa yana nufin ɗan uwansa da sharri. Kana bakin ciki ga ɗan uwanka yana cikin wata ni'ima, kana bakin ciki kana cikin damuwa ga ɗan uwanka ya samu wani fatahi, ya samu wani faranci. Duk wanda ya samu dama sai ya ɗauki makami ya ta saran ɗan uwansa lokacin baya da. Yanzu ba a yaban mutane sai bayan sun mutu. Wanda kake tsammanin abokin ka ne, masoyin ka ne, aminin ka ne, mai ƙaunarka, wallahi sai ka tarar da shi ne babban abokin gaba. To ya za a yi mu zauna lafiya? Yaya za a yi mu zauna lafiya? Mu wahalar, mu kuntata mu kuntatar, mu shiga wayo ɗasu, na shiga uku na lalace, kuma ga jikokinmu wannan ma suna hanya su ma su zo su bi layi su ɗanɗana. Yanzu kai ba kai za ka tausaya ba, ka duba 'yan yaran da kake ƙyanƙyasawa, ƙananan yara. Ka yi tunanin wace irin rayuwa yaran da suke tasowa masu shekara ɗaya shekara biyu nan gaba za su yi a ƙasar nan, wace irin rayuwa za su yi inda ba wani abu Allah ya kawo na yara ba. Wanda kai ma watakila yanzu kana nan kana lalawa kana neman na lahira ne. Amma waɗannan ba, ilimin addini ya wulakanta, iyaye ba su mai da hankali akan karantar da yayansu addini sam, ba su damu ba, sai dai kaɗan daga cikinsu, kuma na duniyar ma ya ƙi samuwa. So duk abin da yake samu wallahi mu tsaya mu ciki kanmu da kanmu. Ƙarya wanda ba a tsammanta masa ƙarya, manya suna ƙarya. Manya da za su hana ƙarya su ne manyan magareta. Ka shaye-shaye, giya. Ka ga mutum musulmi malam ya je ya zauna a ba gidan shan giya, ya zauna sai ya sha katan guda na giya. Kuma a gama ya je gida ya sallar isha ya kwanta. Kala yanzu giya an yi ta, da wacce ake yin ta kamar biro, da wacce ake yin ta kamar chocolate, da wacce ake yin ta kamar minti, da wacce ake yin ta kamar five alive, da wacce ake yin ta kamar irin juice nan da kake gani. Kala yanzu tsohon yayi ne ma shan giya ta kwalba. Wai tuntun a fusa ta ubangiji, kuma an daure gindiwa masu sayar da giyar su sayar. Ma'ana Allah an yi abin da aka yi din, kai abin da za ka yi, shine abin da ake gaya wa Allah ya faɗa shi. To gashi kuma Allah yana da abin da zai yi. Duk wani wanda yake jin yana jin daɗi a ƙasar da ya fito ya bayani da Allah daga hannu, kowa shi waye ne mai jin daɗi? Za ka iya rantsuwa ba za ka fara, wallahi ba mai jin daɗi. Duka da masu addinin da marasa addinin, da 'yan duniyar da masu kuɗi da marasa kuɗi, da masu mulki da wayewa da sauransu babu. Da yawa a cikin garin nan manyan mutane motar da suke hawa shekara 3 da ta wuce ba ita suke hawa ba, ko watan da ya wuce ba shi suke hawa ba. Dole wuce ya canza motar da yawa, layin da yake hawa dole yana canjawa, rigar da yake sawa dole ya canja. Da yawa akwai wanda ba sa kwana a cikin gidajensu da zai kwanta wata ina jin daɗi. Da yawa akwai wanda in ya zo sati biyu dole sai dai ya nemi visa ta wata ƙasar, ya je kashe 'yan kuɗin da ya sata kuma ya sake dawowa. Babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali, kowa yana cikin firgici da tsoro. Wanda ba ka tsammanin ma zai mutu shi ma ya mutu. Babu wani wanda za ka ce wai yau ba cikin haɗari a ƙasar nan, babu shi. Kowa ya sharbi kowa. Zulmatun ba'duha fawqa ba'd, duhu na dukan duhu. Amma har yanzu al'umma ta ninke mai ta shiru. Manya sun yi shiru, sun kasa tunanin me ya kamata a yi. Ya kamata mu dawo hayyacinmu, me ya kamata mu yi? Amma babu, kowa ya shiru. Hakan nan dai ake tafiya ana ta kare ba. Bi Musa Ash'ari yake cewa, manzo Allah yana cewa dab da kiyama akwai wasu kwanaki masu zuwa waɗanda jahilci shine zai yawaita a ciki. Ilimin da ake ganin su za a ɗauke shi, za a samu yawan faɗace-faɗace da kashe-kashe da zubar da jini. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim. Anas bin Malik yake cewa manzo Allah ce yana cikin alamomin tashin alƙiyama, ilimi zai karanta, za a ɗauke shi, jahilci zai yawaita, zina za ta yawaita, wa yaksuru zina. Yau yarinya za ka aura sai ka caje yarinya budurwa, duk da zai aure budurwa sai ya caje bincika lafiya kuwa, wani bai taɓa alaƙa da ita ba. Da yawa yanzu mutane ba sa iya aure sai sun je sun yi ta saboda zina ta yi yawa. Gashi nan a kemis ana sai da kwandon, yarinya za ta yi barna ta yi sai abinda za ta sa namiji ya kwanta da ita. A jami'a kyauta arha yara 'yan mata suke ba wa samari kudi a je a kwanta da su. Akwai yarinya da ta zo ta ce wa wani malami ne mai karanta da ita ce wallahi idan baka dauke ni ka je kai abu kaza da ni ba wallahi sai na kashe ka. Ta
sai na ma kaza, zan iya lalata maka rayuwa. Ya ce wancan mai kace ta ce wallahi haka nake nufi. Zina ba komai bane ba. Da kudi ake biya a zina, amma yanzu kyauta. Yanzu matan su suke neman maza su yi zina. Yarinya yar junior secondary school daga an mata ciki tana zubarwa. Ga 'yan mata na kullum a titi ana ɗiban su. Kullum kana tafiya da mota ana tsaye da kai, yamma tana yi, magariba tana yi. Me za a yi? A je a yi barna. Su ba sa ma tunanin ma wani zai ɗauke ke je kashe ki, ko wani zai ɗauke ke je yanke kanki, ko babu. Kuma duk a cikinmu ne, 'ya'yanmu ne, al'ummu ne. A zo a yi biki ka ga yadda 'yan mata suke baɗala. Kana musulmi, wala Allah ma ahlus sunna a yi biki a gidanka, ka ga yadda mata suke tsiraici. Samari su wanko motoci su ɗabi 'yan mata, a je a kwana da 'yan mata, ana kiɗa, ana rawa, ana rungumar juna. Yarinya yanzu yau matan musulmi abinda suke yi, duk yaron da yake shiga Facebook yana gani bala'in da yake cikin wannan al'umma. Allah ya sauke. Yarinya budurwa za ta yi tsirara ta fitar da nonon ta mamanta a fili, ta haska a ɗauke ta, ta liƙa a wallinta, ta ce ina neman mijin aurewa zai aure ni, amma da sharaɗin zai bani kaza, zai bani kaza. Wallahi suna ne yanzu in ka buɗe wayan kaza gani. Kuma ba mamaki kai ganin boko ne ka santa. Akwai waɗanda suke sunkuyawa su bayyana tsiraicinsu, a ɗauki hotonsu, su liƙa shi a Facebook, su shiga Twitter, a yi tugo, a yi menene, duk abubuwan da za a kusa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ana yi. Babu wani abin da ake ragawa Allah, babu. Komai ana yi. Sai kuma zo mu kai kuka mu ce wani ne mana kaza, wani ne mana kaza. Kuma ya'yan uba da kanshi zai yaransa duka bai wuce shekara 11-12 ba zai sayi masa wayar naira 70,000 ya ba shi yana chatting da 'yan mata. Kowa ya sani, kowa ya lagari. To zina za ta yi waita. Manzo Allah ce za a sha giya, wa yakthuru shurbal khamr. Giya za ta yawaita a cikin al'umma. Wannan abin ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Manzo Allah ce wa khillul rijal. Maza za su zama kaɗan, mata za su yi yawa. A samu mutum ɗaya a gidansa akwai mata wajen 50, shi kaɗai ke lura da su. Idan kiyama ta zo tashi, to wani abin da zai faru kenan. Ya ku yan uwa na musulmi, wallahi manzon Allah bai bar mana komai ba. Daidai da tsuntsu in ya tashi a sama, sai annabi ya yi wa sahabbai bayani, kun ga wannan zai abu kaza zai faru, yana nuna kaza zai faru, kuma yana nuna wa'azi kaza da darasi kaza. Duk alherin da ke cikin wannan tsuntsu zai musu bayani, kuma duk sharrin da ke tattare shi annabi zai bayani, hatta tsuntsu a sama. So annabi ya gama mana komai, kuma ya yi bayani cewa wannan al'umma matukar ba ta riƙe Allah ba, za ta rinta ramin da za ta halaka. Ya faɗa. Hudhaifa ibn al-Yaman yake cewa manzo Allah yana cewa na rantse da wanda ubangiji na hannuna yake hannun raina yake hannun ubangiji, mana yake hannun shi. Da ta'muruna bil ma'ruf, ko dai ku rinka umarni da kyakkyawa a cikin al'umma, ku rinka ana mummuna, ku yi umarni da kyakkyawa, kullum a yawaita faɗin alheri, a hana barna. Ko dai ku yi wannan, ko kuma saura kiris Allah ya sauka muku daga azaba daga gare shi. Sannan kuma za ku zo ku ta addu'a Allah ya ƙi karɓa. Ma'ana akwai lokacin da za a zo ‘yar addu'a ma da ake Allah bai zai karɓa ba. Gashi na a cikin hadisi manzo Allah ce zumba da tad'unnahu wala yustajabu lakum. Za ku roƙi Allah ba zai amsa ba saboda an kusa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah yana cewa babu wani annabi a cikin annabawa face hakki ne a gare shi ya faɗakar da al'ummarsa duk alherin da ya sani, sannan ya faɗakar da su duk sharrin da ya sani. Ya ce wa inna ummatakum hadihi, wannan al'umma taku, in ji annabi, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, zaman lafiyarta tun a farko ya kasance. Wannan al'umma zaman lafiyarta a farko yake, amma ƙarshenta idan duniya ta kusa tarewa, to fa zaman lafiya kuma sai dai haihata. Saboda me? Saboda mutanen in duniyar ta zo ƙarshe ƙauracewa Allah suke, ƙin bin umarnin Allah suke, ƙin bin maganar Allah suke. Kaga ana keta mutuncin addini ƙarara, da a ɓoye ake taɓa addini, amma yanzu a fili mutum zai sai fili a gidan rediyo ya keta addini, ya keta malaman addini, ya keta masu karanta addini,
ya zagi kowa ya ci mutuncin kowa kuma ba abin da zai same shi kuma ba wanda zai magana. Gani ake burgewa ne a taba masu shi kenan, kuma duk irin wannan maganganu da ake yi kuma shi ke ja mana bala'i da tashin hankali da muke ciki wallahi. da Allah sallallahu alaihi wasallam ce za ku roƙa wa Allah kuma annabi yana kira ya sanar da al'ummarsa duk alherin da ya sani, sharri ma da ya sani ya gaya musu. Shine cikin abin da annabi ya faɗa ce wannan al'umma ta ku zaman lafiya ta a farkon ta yake. wa sayasibu akhiruha bala'un wa umurun tunkirunaha. Annabi ya ce ƙarshen wannan al'umma bala'i zai same ta da wasu al'amuran da kuna inkari, kowa ya yi da cewa kai wannan abu bai dace ba, wannan abu bai kamata ba, amma ka annabi ya faɗa. Me yasa? saboda ku kuka jawo wa kanku. sayasibuha akhiruha bala'un wa umurun tunkirunaha. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata ji'u fitna, sai kaga fitina ta zo. Idan wannan fitina ta zo sai a ce ta ai wanda ta shekarar da ta wuce. Yau in ana cikin fitina idan wata ta zo gobe ko jibi sai a ce ta yau ai wanda ta yau, ma'ana wanda za ta zo gobe ta fita yau. haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace ta ba fitina, fitina za ta zo ɗaya bayan ɗaya. Allah kiyaye. har mumini zai rinka cewa ni kan dai a nan zan halaka, wataƙila ƙarshe na ya zo. to ai gashi nan duk wanda ya fita da gidansa yau ba da garantin zai dawo. wallahi sai dai ya'yanka su bi ka da Allah kiyaye, Allah dawo da kai lafiya. babu shi wanda yake da garanti yau a garin nan idan ya fita zai dawo gidansa, kuma ba wanda yake da garanti cewa in ya koma gidansa da zai tarar da wani abu ba. babu. kana yi kana waiwai, kana duba dama kana duba hagu, saboda ne an fusa ta Allah kuma an ki a dawo kan tsarin Allah, kuma mutane sun ki su gane cewa ƙarya, zalunci, cin haram, yaudara, ha'inci shi yake ja mana bala'in da muke ciki. Shinkafa ba aka ce ana ɗan rage cewa subsidy na shinkafa za a janye, amma 'yan kasuwanmu suna nan sun daga shinkafa yau abinda ake sayan ta 8,000 da wani abu, yanzu sai ka sai buhun shinkafa 10,000 da wani abu, 11,000 da wani abu. ba a bai ba abinda ake so a yi dafa ba a yi ba. suna nan ana ta ɓoye shinkafa, ana ta zuba ta sto, ana ta zuba shinkafa chemical. masu shiga Nijar suna ɗebowa a ƙananan motoci, suna shiga suna ɗebowa suna tarawa. don me? don su sa farashi kai din dan uwansu ka saya da tsada, su samu kuɗi su gina babban gida, su hau mota mai girma, su auri 'ya'yan mata da suka ga dama, su more. amma kai kana cikin talauci da wahala da yunwa da tashi hankali da bala'i. sai wani ya buɗe baki ya ce wani ne ya jawo mana kaza. kiris ana cewa abu kaza zai faru, za ga komai an rike shi, musamman 'yan kasuwa. wallahi ku ji tsoron Allah akan abin da kuke tarawa, rufin asirin da Allah ya muku, arzikin da Ubangiji ya baku, ba ku gode wa Allah ba. kuna tatsan jinin talakawa, kuna jefa mutane cikin talauci da wahala. ai wanda ma ku bari sai in an yi abu, wataƙila in ta yi tsada ku tsada, ku ɓoye, ku azabtar da al'umma, ku samu kuɗi. me ribar ka dan ka ci riba dan uwanka ya kwana a cikin yunwa? manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labari waɗannan fitintunu akwai ƙanana akwai manya. babban zaman lafiyar bawan Allah shine ya nemi ya zai samu kubuta daga ainihin wato fitina. cikin abubuwan da za su kubutar da mu daga fitina shine mutum ya zamanto mai takawa da tsoron Allah. dan da takawa da tsoron Allah ne zaka iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. sannan kuma da takawa ake samun buɗi, da takawa ake samun arziki, da takawa ake samun zaman lafiya, da takawa ne ake samun kubuta da dukkan wani firgici da ban tsoro, kamar yadda muka karanto ayoyi a cikin alƙur'ani masu girman gaske. muna fatan Allah ubangiji ya yi mana halin da muke ciki. Allah ya cika mu ya tausaya mana. shin da ubangiji ya yi da mu Allah muna neman afuwarsa, kuma Allah ya ba mu ikon gyara halayen. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atika. اللهم يا مقلب الأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ثبتنا على الإيمان وثبتنا على الإسلام وتوفنا مسلمين على الإيمان والتقوى. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم أصلح لنا شأننا كله دقه وجله. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال قاداتنا. اللهم أصلح شبابنا. اللهم أصلحنا جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين.
أبرم لهذه الأمة أمر رشدا يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهون به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأبصارنا اللهم متعنا اللهم متعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من سخطك والنار. واستر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. الله كرام ruwan sama mai albarka. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا